بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ بدأ تفسير القرآن وترمضان شكرا جمهور ديادة داريف دودة أربعين دا أقوم هجرة من زون الله صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة وندي ليلة شكرا جمهور بيو دا عشرين دا بيو ميلادية. أيو إن شاء الله زامي مجلسي نقوم شاهو كما جي مزيا كرشن آية تا أربعين دا بيار يوم مزام تاشي فرقم آية تا أربعين دا شدا أتكين سورة المائدة عنده بنجد تعالى كتوا قفينا على آثارهم بإيسى بن مريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وبنجي تعالى وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم منبيو وقفينا منبيو على آثارهم أبي سابقرهم النبوة بنو إسرائيل بعيسى ابن مريم النبي عيسى ابن مريم wato bayan annabi Musa ya tafi kamar yadda muka yi bayani a majalisin da ya gabata cewa annabawa sun biyo bayan sa waɗanda ba manzanni ba domin su jaddada addinin sa. Idan wannan annabi ya rasu sai Allah ta'ala ya tada wani annabi, in wannan annabi ya rasu sai Allah ta'ala ya tada wani annabi. To bayan wayannan annabawan sun gama, Allah ta'ala ya ce sai muka biyo da banu Isra'il bayan su, abinda sai muka biyo da annabi Isa bayan su, annabi Isa dan Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake mai gaskantawa ga abin da ke gaba gare shi min at-taurati na at-taura, wanda ya yarda at-taurati ta fide daga Allah. Wa atainahu al-injila, wa muka bashi injila fihi hudan, akwai haske wato akwai shari'a a cikin injilan, wa nurun da haske, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, kuma shi injilan yana mai gaskanta abin da ke gaba gare shi na at-taura, wa hudan da kuma shari'a a cikin ta, wa mau'izatan lil muttaqin da kuma wa'azi ga masu tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yace bayan annabawan banu Isra'ila sun kare, shikenan sai muka biyo da annabi Isa dan Maryam. Annabi Isa ana ce masa dan Maryam, ana danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa saboda an samo shi ta hanyar Maryam din ne kawai, inda yana da baba to ba za a ce masa dan mace ba, sai dai a ce dan wane, sai a faɗi sunan babansa. Kowa ana danganta shi zuwa ga babansa ne saboda baba shi yake da ɗa, walal mauludi da rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. To amma annabi Isa mu'jiza ce ta Ubangiji ta'ala, Maryam ta ɗauki cikinsa ba tare da ta sadu da wani namiji ba, yasa idan a zo sai a ce Isa ibn Maryam ko Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskanta at-taura da take gabansa. Akwai shari'a a cikin an bashi injila, akwai shari'a a cikin injilan, sannan kuma akwai haske wanda ake haskaka da shi. Shari'a da take cikin injila shari'a ce ta tauhidi, wanda take ɗauke mutum daga shirka izuwa ga tauhidi, take ɗauke shi daga bata izuwa ga wato ainihin gaskiya. Sannan akwai haske na bayanin hukunce-hukuncen shari'a, da kuma haske wanda ake haskaka da shi wajen gusar da wasu shubuhohi, wasu shakka da Yahudawa za su sa mutum na imani da annabi Isa, da warware dukkan matsaloli na shari'a wanda mutum bai san su. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bawa annabi Isa injila kamar yadda ya bawa annabi Musa at-taura, shi yasa annabi Isa na cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan manzanni, sannan kuma
shi ma yana da littafi kamar yadda aka ba wa Annabi Musa, littafi kamar yadda aka ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji Ta'ala yace musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Tawrah, yana gaskanta abin da ke gabansa na daga at-Tawrah. Ya dan shafi wasu hukunce-hukunce, amma abin da ya shafi aqida da tarihi dama shi ba a shafe shi. Abin da ya shafi tauhidi yana nan, dukkan annabawa sun zo da shi. Haka abin da yake na tarihi ba za a shafe shi ba, domin idan aka shafe tarihi ya zama an yi ƙarya kenan da farko. So da aka ya bar wannan. To sannan wasu daga cikin hukunce-hukuncen ya dan canja su. Akwai wasu abubuwa wanda halal ne ya haramta, ko haramun ne aure su amma ya halatta musu shi, Injila ta halatta shi, alhalin at-taurata ta haramta shi. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Ali Imran, wa uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, domin na halatta muku shashin abinda aka haramta mu. Sannan yace a cikin Injila akwai shiriya da kuma wa'azi ga masu tsoron Allah, akwai tsawatarwa daga aiwatar da dukkan abubuwa na haramu da abubuwa na sabon Allah a cikin Injila ga wanda yake jin tsoron Allah, kuma yanda yake jin narko, tsoron narko na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kenan duk abubuwa da yake na haramun na kazanta, kamar zinace-zinace, abinda ya shafi sata, cakuɗa maza da mata da sauransu, duk Injila ta haramta shi. Abinda nasara suke a yanzu na bayyanar da tsiraici da cakuɗa maza da mata, wannan suna yin sa ne a kan kansu, amma ba addini su ne koya musu, domin addinin Annabi Isa tsaftataccen addini ne, babu kazanta a cikinsa. Saboda haka sun bar addinin su ne suke ta zinace-zinace, suke ta ainihin fasikanci da nuna tsiraici da abubuwa wanda suke na sabawa Allah subhanahu wataala, amma ba wai Injila ne ta zo da shi take koya musu ba. Saboda haka duk abubuwa na kazanta kowace shari'a ta haramta shi, bata yadda da shi ba. Sai Allah Ta'ala ya ce waliyahkum ahlul injili, waliyahkum ahlul injili bima anzala Allahu fi, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Ubangiji Ta'ala yace waliyahkum ahlul injili bima anzala Allah, bima anzala Allah fi. Ma'abota injila su ne nasara kenan, mabiya addinin Annabi Isa, su ma su yi hukunci da abinda Allah Ta'ala ya saukar a cikin injila. Kamar yadda aka umarci Yahudu su yi hukunci da at-Taura, to su ma su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin Injila, kada su bi son zuciyarsu. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai wanda suka fita daga da'ar Allah. Ubangiji Ta'ala yana umurtan masu Injila su yi hukunci da Injila a zamaninsu, su bi shari'ar da Injila ta zo da shi. Sannan kuma a kowane lokaci su yi hukunci da Injila wajen tabbatar da manzoncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wannan akwai bishara na tabbatar da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma umarni da bin manzala sa sama da gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Injila, kamar yadda yake a cikin at-Taura. Da za su yi hukunci da abin da ke cikin Injila, ai za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ubangiji Ta'ala zai gaya mana a gaba a cikin suratul ma'ida, ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum, ya ku ainihin ahlul kitabi yahudu da nasara, ba ku akan komai ma, ba addini kuke ba har sai kun tsaya da at-taura da injila da abin da aka saukar muku daga wajen ubangijin ku shine alqur'ani. Ba zai zama kuna kan addini ba har sai kun yi aiki da at-taura, kun yi aiki da injila, kuma kun yi aiki da abinda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Saboda haka kin imani da manzon sama da kin imani da alqur'ani ya nuna cewa ba akan addini suke ba. Saboda haka suna bata lokacin su ne, ba suna bautan Allah subhanahu wa ta'ala yadda ake bukata ba. To sai Allah Ta'ala ya ce dukkan wanda bai yi hukunci da abinda Allah ya saukar ba, wa ulaika humul fasiqun, wannan sune fasiqai. Da farko Allah Ta'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, wayannan sune kafirai. Ya sake cewa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to wayannan azzalumai ne,
ai sake cewa kuma wannan ya kun bima anzalallahu fa walaka mul fasiq duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba to dukkanin su fasikai to da fasikancin da kafircin da zalincin duk ma'anan su ne kuma dukkanin su sun kasu kashi biyu akwai kufrun duna kufri akwai kafircin da ba na fita daga musulunci bane akwai kuma kafircin da yake na fita daga musulunci akwai al-kufrul akbar akwai al-kufrul asghar babban kafirci shine abin da zai fitar mutum daga musulunci akwai karamin kafirci wanda babban laifi ne amma baka fita daga musulunci ba manzala su mai yana cewa man hanafa bi ghairi lahi faqad kafar duk wanda ya rantsa ibada Allah ba ya kafurta amma ba ana nufin ya fita daga musulunci ba yayi babban laifi to wannan shi ke nuna kenan ma'anan biyu ne idan kai inkarin abinda Allah ya saukar in kace ba daidai bane bai cancanci ai hukunci da shi ba to wannan ka kafurta ne babban kafurci in ko ka yadda na Allah daidai ne sai ka bi son zuciyanka kai wani abu daban to wannan kafurci ne ba na fitar mutum daga musulunci ba to haka ne shi ma zalunci akwai babba akwai karami don ubangiji ta'ala ce inna shirka la zulmun azim ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim to kuma ina cewa ya dana kada kai shirka shirka babban zalunci ne saboda haka zalunci babba shine shirka kisa ubangiji ta'ala lokacin da ya saukar da annabin nan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wadanda suka yi imani basu cutanya imanin su da zalunci ba wadannan su ne wanda suke da aminci ranar alkiyama kuma su ne shiryayyu a nan duniya wannan sai ya yi wa sahabbai tsanani su basu dauka shirka ake nufi ba suna sun dauka cewa duk wanda yayi imani sai in ya zama baya sabon Allah kowane iri kafin ne samu aminci ranar alkiyama sai an kaji su ya tashi sai aka ce ana nufin waɗanda ba su cutanya kafirci imanin su da kafirci ba az-zulmu anan kafirci yace ba ku ji abinda bawan Allah yake faɗa ba a cikin alqur'ani inna shirka la zulmun azim shine luqmanul hakim to da haka zalunci shirka babban zalunci to kenan zalunci yana iya zama shirka idan ya yadda cewa na Allah ba daidai bane wanda akai na zamani shine daidai to ya kafurta babban zalunci ne in ko yana san cewa na Allah shine daidai ya bi son zuciyarsa ne hukunci da abin da yake ba na Allah ba to wannan ya zama azzalimi zalunci da bai fita shi daga musulunci ba to sai kuma walaikum bil fasiqun shi ma fasikancin haka ne domin Allah ta'ala yana fadan kissoshin kafirai sai ya ce walaikum bil fasiqun wannan sune fasikai yana nufin sune kafirai yasa saboda haka kafirai sune azzalimai sune ainihin kuma fasikai to duk wanda yayi hukunci da abin da Allah ya bai saukar ba kuma yayi da wannan din daidai ne to fasikancin sa babba ne ya fita daga musulunci ne gaba daya idan kuma yayi da na Allah daidai ne sai ya bi son zuciyarsa to karamin fasikanci ne zai zama bai fita daga musulunci ba amma kuma abin da ya aikata haramun ne kuma babban laifi ne wannan bayanin duka Abdullah ibn Abbas shi wannan bayani sauran malamai suka bi shi kuma ana wannan bayani ne domin a kubutar da imanin waɗanda ba su fahimci ayoyin ba wanda suke kafurta dukkanin shugabanni da 'yan majalisu da kuma alƙalai gabaɗayansu su musu kuɗin goro su ce kafurai ne gabaɗaya idan kai haka wannan abu zai ɓata maka aƙidanka ka fita daga cikin aƙidan Ahlus Sunna wanda ya yi aikin kafurci zai zama kafuri wanda bai aikin kafurci ba kuma yana nan wato ainihin a cikin wato abin nan a imaninsa sai dai ya aikata babban laifi idan bai yi hukunci da abin da Allah ta'ala wato ya saukar ba ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba su ne fasikai in an ce fasikanci shine al-khuruju an ta'atillah fita daga da'ar Allah subhanahu wataala su ne masu barin gaskiya su ne masu karkata izuwa ga barna waɗanda suke wato ainihin bauɗewa ayoyin ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul baqara ubangiji ta'ala ce walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wama yakfuru biha illa al-fasiqun haqiqa mun saukar maka da ayoyi bayyanannu ba mai kafirce musu sai fasikai kaga ana nufin sai kafirai kenan saboda haka ana iya cewa kafiri fasiki ana iya gaya wa musulmi ma kuma fasiki idan yana sabawa Allah subhanahu wataala dukkanin fassara mu inna ayyun abdullahi bin abai ya ce man jahada ma anzalallahu faqad kafar wa in aqarra bihi wa lam yahkum fa huwa zalimun fasik duk wanda ya kafir yayi inkarin abinda Allah ta'ala ya saukar to ya kafirta
wanda ko ya yadda da abin da Allah ya saukar amma bai yi hukunci da shi ba, to ya zama azzalimi sannan kuma fasiki. To abin da ake bukata shi ne a koma zuwa ga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka alkitaba. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Ubangiji ta'ala ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqq, lalle mun saukar maka da littafi da gaskiya shine alqur'ani, ko shakka babu daga wajen Allah ta'ala yake. Musaddiqan lima bayna yadayhi, ina mai gaskanta abun da ke gaba gare shi min alkitabi, na daga littafin, wato ya gaskanta at-taura da injila da sauran littafin da Ubangiji ta'ala ya saukar daga sama, wanda ya saukar wa annabawansa. Sannan wa muhaiminan alayhi, kuma shi littafin da muka saukar maka alqur'ani yana mai hukunci akan sauran littattafan, wato yana mai shaida akan su. Fahakum bainahum bima anzalallah, kai hukunci a tsakanin su da abin da Allah ta'ala ya saukar maka. So da aka yahudu idan sun kawo maka kara, to kai hukunci da alqur'ani ba da taura ba. Haka nasara in sun kawo maka, kai hukunci da alqur'ani ba da injila ba, kai hukunci da abin da Allah ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyansu amma ja aka min alhaq, ka bar abin da ya zo maka da gaskiya. Kar ka ga ina suka karkata, kai hukunci ga abin da suke so. Ba sa son a yi rajam sai dai a yi jaddu, ba sa son a kashe wanda ya zina ko da yana da aure sai dai a masa bulala. To kar ka yadda ka bi abin da suke so. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, Ubangiji ta'ala ce li kullin, kowanne daga cikin ku ko annabawa, ja'alna minkum shir'atan, mun sanya masa shari'ansa daban, wa min haja, kuma tsarin addininsa daban, amma a wajen tauhidi kuma kun haɗu dukkanin ku aqidan ku iri ɗaya ne. Walau sha Allahu, da Allah ta'ala ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahidatan, da sai ya sanya ku ku zama al'umma guda ɗaya, shari'o'in ku ya zama iri ɗaya babu bambanci. Amma bai ga daman haka ba domin ya jarrabe ku. Walakin liyabluwakum fi ma ataku, ya bambanta shari'o'in ku domin ya jarrabe ku cikin abun da ya baku na shari'o'i. Saboda ba Yahudi a ga zai bar shari'ansa ta at-taura ya dawo shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai ba. Ba Nasare zai bar shari'ansa ta injila ya dawo shari'ar alqur'ani, ko bai zai dawo ba. Idan ya dawo ya ci jarraba, in bai dawo kan alqur'ani ba ya faɗi a jarrabawa, domin alqur'ani ya soke wancan shari'o'i. Ubangiji ta'ala ya kaje don ya jarrabe su, sai ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi. Ila Allahi marji'ukum jami'an, makomarku zuwa ga Allah ta'ala ne gaba daya. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, zai ba ku labari ranar alkiyama cikin abun da kuka kasance kuna sabani a cikinsa. Zai ba ku labarin duk wannan sabani da aka yi na addini na Yahudu da Nasara idan an je ranar alkiyama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ya saukar wa manzon Allah sa suma alqur'ani da gaskiya, ma'ana babu shakka alqur'ani daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alqur'ani littafi ne wanda babu shakka a cikinsa, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Inda mutum zai shakkan qur'ani nan ba daga Allah yake ba, da ya kafurta fita daga musulunci, ko kalma da ya kai shakka, ko harafi daya ka fita daga musulunci. Saboda haka alqur'ani tabbas daga wajen Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala, domin da ba da a ce ba daga wurin Allah bane. Ai da Yahudawa ma sun jirkita shi, da yanzu ya zama wani abu daban ba alqur'ani. Sannan manzo sama da shi ne ya kirkiro alqur'ani da Allah ta'ala ya halakar da shi.
kamar yadda yace walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu wajh. Da a ce zai kirkiro ta magana, inji Ubangiji Ta'ala, yace da manzon sama zai kirkiro ta magana ya danganta Allah, Allah bai faɗa ba, da Allah Ta'ala sai ya masa mummunan kama kuma ya yanke jijiyar wuyarsa, ma'ana da sai ya halaka shi take. Ko da haka Al-Qur'ani daga wajen Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. To shi Al-Qur'ani sai ya zama yana gaskanta littattafan da suke gabansa, musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab. Al-muradu bil kitab huna jinsul kitab, wato jinsin littafi, ana nufin littattafan da aka saukar daga sama gaba ɗaya, Al-Qur'ani yana gaskanta su. Sannan wa muhaiminan alai, Al-Qur'ani yana mai shaida akan sauran littattafan, kuma yana amintacce akan sauran littattafan, yana hukunci akan sauran littattafan da suka gabata. Ma'ana Al-Qur'ani yana shafe dukkan wani dukkan abin da hukunce-hukunce da ke cikin wa'innan littattafan waɗanda suka saba wa nasa, amma bai shafe tarihin da ke cikin At-Taurat da Injila ba, bai shafe tauhidin da ke cikin At-Taurat da Injila ba, amma wasu shari'o'in an shafe su, kamar haramta musu abin da ya shafi kitse na raƙumi da sauransu, da wasu abubuwa daban, ko abu mai fiƙa, ko abu wanda yake da ainihin abin nan farce, duka wannan wanda yake da kohoto, duka wannan an halatta shi a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya shafe wannan duk abin da ya saba wa Qur'ani na At-Taurat ko Injila, to na Al-Qur'ani ake bi a bar na At-Taurat ko Injila. Ke sa taron manzon Allah sai suma da ga sai na Umar yana rike da takaddun At-Taurat sai fisge su. Sai fisge abin nan At-Taurat din, sai ce wallahi law raja'a Musa ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa zai dawo duniya ba abin da zai sai dai ya bi, da Al-Qur'ani zai bi. Saboda haka Al-Qur'ani kawai shine littafin da Allah Ta'ala ya saukar da shi wanda ake hukunci da shi har duniya ta tashi. Ko kaga abu a cikin At-Taurat, to ba hujja bane sai dai in ya dace da wato ainihin Al-Qur'ani, ya dace da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce faqum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakanin su da abin da Allah ya saukar, tsakanin Larabawa, tsakanin Ajamawa, tsakanin baƙaƙe, tsakanin farare, tsakanin wanda aka saukar wa littafi da wanda ba a saukar wa littafi ba, musulmi da kafirai, kowa ka masa hukunci da Al-Qur'ani. Al-Qur'ani shi ne kundin da ake hukunci da shi. Allah Ta'ala ya ce kar ka bi soye-soyen zukatansu. Da za a biye wa Yahudawa da Al-Qur'ani nan ma da babu shi yanzu, da duk wani abu na gaskiya a cikin Al-Qur'ani da sun cire shi. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya ce kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biye musu, su jahilai ne kuma matsiyaka ne, Yahudu da Nasara. Idan an biye musu za a bar gaskiya. Saboda haka su abin da suke so shi ne ka yi musu hukunci da abin da ya dace da son zuciyarsu. To kada ka yi haka, ka yi hukunci da abin da ya dace da Al-Qur'ani, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce li kulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah Ta'ala ya ce dukkaninku annabawan nan kowa an sanya masa shiri'atan shari'ansa wa minhajan da tsarin addininsa daban, amma dai an haɗu a wasu abubuwa muhimmai. Shiri'atan, wasu malamai suka ce sabilan hanya, minhajan kuma sunna, wato kowa hanyarsa daban, sunnarsa daban, ta saba da hanyar da manzon Allah sama yake a kanta da sunnarsa. Shi yasa ya zama da dole sai an dawo kan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama an yi daidai. So da haka dukkan shari'o'i na annabawa daban-daban ne galibin su. Yanzu idan aka ce Annabi Zakariya ya yi sallah, to kar kai tamanin irin sallan da mu muke a yanzu yake yi, ko kuma wanda suka gabace mu suna azumi, to kar ka ɗauka irin azumin da muke shi suke yi daga keto alfitir zuwa rana ta fadiya. A'a, nasu tsarin azumin kuma zai zama daban ne. Suna aikin haji, amma namu daban, nasu daban. Shine ma'anar da kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. To amma a babin tauhidi kuma an zo an haɗe, kowa da la ilaha illallah ya zo, ba abota da gaskiya sai Allah, kowa ya zo da ayi imani da tashin alkiyama. To da haka alkiyama za ta tashi, za a yi hisabi, za a hai sirani, akwai wuta, akwai aljanna, duk wannan abubuwa na aqida, to su kan suna nan a kowane wato ainihin shari'a, a kowane addini wanda Allah Ta'ala ya saukar da shi daga sama. Shi yasa Ubangiji Ta'ala yana faɗa cikin suratul anbiya, yace wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko ni manzo kafin ka ba, face mun masa wahayi mun ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ku bauta ni. Wato Allah Ta'ala ya aiko kowane annabi da kalmar la ilaha illallah,
ba bauta da gaskiya sai Allah abota Allah ta'ala shi kadai haka na cikin suratul nali ubangiji ta'ala ta walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibut taghut Allah ta'ala ya ce mun aiko manzo a cikin kowace al'umma sakon da ake ba manzo shine ku bautawa Allah ta'ala shi kadai ku nisanci taghutu taghutu kuwa shine kullu ma hubida min dunillah duk abin da aka bauta ba Allah ta'ala ba ma'ana ku nisanci duk wani abun bauta kar ku bauta masa sai ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kadai wannan shine abin da annaba suka zo da shi a babin tauhidi a babin aqida duk iri ɗaya ne amma abin da ya shafi tsari na ibada da mu'amala yanda aka shir'anta musu to wannan kuma kowane annabi nasa daban shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa nahnu ma'asharal anbiya'i ikhwatun li'allatin dinuna wahidun wa shara'i'una shatta yace mu annabawa kamar ƴan uwa ne li abbai wato babanmu ne ɗaya amma uwa kowa da tasa yace addininmu iri ɗaya ne duk akan tauhidi muke amma shari'o'inmu kuma sun zama wato ainihin daban-daban kowa da irin shari'arsa ubangiji ta'ala ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan da Allah ta'ala ga dama sai sanya ku al'ummanku guda al'umma ɗaya wato shari'anku iri ɗaya a zamanin annabi Musa idan ka je idan najasa ta taɓa jikinka maimakon ka je ka wanke to ba wankewa za ka yi ba za ka samu wani ko dutse ne ka dinga kankarewa sai wurin ya yi jini shi ne ka yi tsarki idan najasa ta taɓa riganka to za ka samu reza ne ko wani abu sai ka yanke iya wajen sai ka jefar sai dai ka nemi wani wuri wani abu ka yi faci da shi ba wankewa za ka yi ba kuma a wannan shari'ar wankewa za ka yi in najasa ta taɓa ka sawa'un a riganka ne ko kuma a jikinka sannan idan mutane sun yi laifi maimakon mutum ya tuba Allah ya yafe masa kawai to sai a haƙa su faɗa yawwa sai a ce faktulu anfusakum ku kashe kawunanku sai su kama yaƙan juna a yi ta kashe waɗanda suke masu laifin to shine Allah ya karɓi tubanku mu kuma kana kwanci a kan gadonka sai ka ce astaghfirullah ka yi nadama ka koma zuwa ga Allah ta'ala da niyyar ba za ka sake yi ba shikenan Allah sai ya karɓi tubanku shi yasa wannan addinin musulunci ake cewa addini ne mai sauƙi dinun ne hanifiyun samha addini ne mai sauƙi saboda haka wanda yake ganin addini yana da wahala to ai bai shiryawa addinin bane saboda haka shi yasa yake ganin abubuwan akwai wahala amma wanda addinin ya shiryawa addinin ai duk wani abubuwan sun zama jini da tsoka a wurinsa in bai yi su ba ma bai zai gane ba bai zai taba ganewa in baka yi sallah ba hankalin ka bai zai kwanta ba in baka yi azumi ba za ka samu nutsuwa ba in baka kauracewa haramun ba kana cikin tashin hankali in kai fitsari ba kai tsarki ba duk kana cikin damuwa saboda ka riga ka shiryawa addini sai zama mai sauki a wurinka babu wani abu mai wahala amma da bai shirya ba kuma sai zama tana yana da wahala a kansa wa inna la kabiratun illa alal khashi sallah tana da nauyi sai dai ga masu tsoron Allah su kan bata da nauyi daɗin ta masu ke ji to da kan ya zama addini kana shan wahala kana ganin kamar takura maka ake yi to akwai alamar munafurci a tare da kai in dai ka da cikakken imani da tsoron Allah to gaskiya addini bai zama maka damuwa ba in baka yi bane ma zaka ji wato baka ji daɗi ba ubangiji ta lace da ya ga dama ba zai saba musu shari'an ba shari'an sai ta zama iri ɗaya yanda aka yi a zamanin annabi Musa kaza a zamanin annabi Isa kaza a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma me yasa ya saba shari'an don ya jarrabe su kar mu ce sai mu ce cewa ni ba zan bar abin da na sani na asali in dawo kan wannan addini sabo wato shikenan ya samu matsala wanda Allah ya nufe shi kuma da shari'a ya ci jarabawa irin su Abdullahi bin Salam sai mutum ya bar duk abin da ya sani na yahudancin na at-tauratin sai ya dawo kan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san Allah da yace ayi wancan shine kuma yace a bar wancan din a zo ayi wannan shikenan ka ci jarabawa ubangiji subhanahu wataala yace fastabiqul khairat ku yi rige-rige wajen ayyukan alkhairi wato aikin alkhairi shi ba a barwa wani ba za ka ce a bismillah bismillah wani idan abu ya shafi na duniya wannan ka barwa wani ya fi shine al-isar kenan ubangiji ta lace wa yusiruna ala anfusihim wa law kana bihim khasasa suna fifita dan uwan su ya samu wani abu ko da suna da bukatan sa akan su su samu to wannan fil umuri dunyawiyya ne al'amuran duniya ne fasto ma zo sayan kaya ya shagon ka ga makwacin ka dan bai ci niki ba kai ka dan yi shike na sai ka so makwacin ka ya je abin nan ka ce bai ka je wancan shagon ka je ka siya wannan zai hada ka aure ka je ka je ka hada a can na za samu rebo da wani ga wani customer ya zo kai maka samu rebo ka to wannan yana da kyau amma bai iya yin sa kuma sai an gani ba ka da motar hawa
dan uwanka ma bai da shi, ga wata mota kwa ɗaya za a ba da kyautanta, aka ce a baka ne ko a bawa dan uwanka, sai ka ce a ba shi kawai ni na hakuri Allah zai kawo min nan. Wannan shine al-ithar. To kaɗan ne daga bayin Allah masu irin wannan abu, kana buƙatan abun sannan kuma ka so a bawa dan uwanka. Shine wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, sune abun da sahabban manzala su ma na Madina suka yi, suna da kuɗayin abun amma suka ce a baya. Sun zo suna Madina, mutanen Makka kuma sun zo, sahabbai na Makka muhajiru, shikenan aka je aka ci ganima na Banu Nadir, amma suka ce kam a ɗauki ganiman nan gaba ɗaya a ba sahabban da suka hijira daga Makka zuwa Madina. So kan sun haƙura dan abin da suke da shi yayi, su wa'annan tunda sun baro dukiyansu a Makka, to a ba su kawai. Shine wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulai kum al-muflihun, kaga ba su da kongo kenan. Shikenan aka dauka aka ba su, suka ce su sun haƙura. Wannan shi ake cewa al-isa, wato akwai al-judu, akwai al-isa, akwai al-bukhlu ruwa, shine rashin bayarwan. To wannan shi kuma mummunan ɗabi'a ne, Allah ta'ala ba son sa. Maza su ma ne ma yake ba sa haɗuwa da imani, da ya shi fi qalbi abdin al-bukhlu wal iman, da ruwa da imani ba sa haɗuwa a zuciya. Ba in ka samu ruwa to ba imani, in akwai imani kuma za a samu kyauta. To sannan akwai al-judu, shine kyauta. Kyautan kuma ka dan tsakura ka bayar cikin abin da kake da shi. Wannan bayan Allah na gari suna yin wannan, ko kai sadaka, ko kai kyauta, ko kai zumunci da dukiyanka, amma abin da ya rage shi za ka bayar. Shi yasa zuwa hadisi, ma khairu sadaqati ma kana ala zahri ginan, ka dan bar wani abu ka bada wani abu shi ifi. To amma akwai al-isar, shine kana buƙatan abin amma sai ka bada shi, kana buƙata amma sai ka bayar ka fifita wani ya samu. To ga wannan ba kowa ne yake ba. Ko ga abin nan, kai kana so dan uwanka na so, sai ka ce a bawa dan uwanka. Wannan kaɗan ne suke samun, suke da irin wannan. Ta ma kwanakin baya ina hira da wani, ya ce in babu ta matsa masa ya shiga cikin wani hali, sai ga yana da ɗan wani abu haka daidai gwargwado, sai ya ɗauki abun gaba ɗaya sai ya bayar sadaka fi sabilillahi. In ya bayar sai ya tawassali da wannan, sai ya Allah saboda wannan tawassul, wannan ibadan da dai ka san ina son wannan abu, amma na ba da shi fi sabilillahi, na haƙura, ya Allah ka biya min buƙatana. Ya ce kuma sai buƙatansa ta biya. Sai Allah ya yaye masa damuwoyi. Ko za ka ɗan jarraba? Eh, kaga ba ka da jari, sai ka ɗauki ɗan jari gaba ɗaya sai ka ba da shi kawai. Sai kai tawassuli da wannan sadaka. Ai Allah ya bulbulo maka jari mai yawa. Da kwa ne zai iya. Kuma in zuciyarka ba tsakaninka da Allah kai ba, za ka iya samun matsala. Ko da haka sai kana da ƙarfin tawakkali ga Allah ne. Kawai ɗan canjin ka gaba ɗaya ka mika shi kawai, shi kenan. Sai ka zura wa Allah ido kawai. Dama ka yi tawakkali ga Allah. Sai Allah kuma ya mayar maka fiye da wannan. Don in ka ba da ɗaya za a ninka maka goma ne. To amma ai dama a cikin shakka kai babu tawakkali a tare da kai, sai ka zo ka ja wahala ka dinga da daman da ka sani da baka bayar ba. To shi yasa ƙarfin tawakkali ga Allah yana da tasiri wajen biyan buƙatu da kuma warware matsaloli. A lokacin da mutum yake addu'a ko yake tawassuli da kyawawan ayyukansa. To sai malamai suka kafa ƙa'ida, suka ce al-isaru fil qurbi makruhun wa fi ghayriha mahrum. Fifita wani ya samu wani abun alkhairi, in dai na ibada ne to makaruhi ne, amma in ko abun duniya ne haka ake so, mustahabi ne. Yanzu ba an ce fastabiqul khairat ba, ku rige rigoji ayyuka alkhairi. To sai aka zo za a gina masallaci, kai za ka iya gina, wani zai iya. To abun da ake bukata shi ne ka yi maza-maza ka riga shi. Sai ka ce a tun da wani ya ce zai gina kawai ba damuwa. Kai kuma ka je kana ta cefe ne da kuɗinka, za ka yi shirme, ka ga ya samu lada, kai ba ka samu. To kuma ba ka yi aiki da fastabiqul khairat, ku rige rige wajen ayyuka alkhairi ba, to wannan makaruhi ne. Amma in wani abun duniya ne, wane ne zai zo dai a wannan ga wani ga mota nan, wane yana son ya saye ta, kai ma kana son ka saya, kuma tabbas kana da buƙatanta. Sai kaga shi ya fi buƙata, ya kabar masa ka ce ya je ya saya, wannan abun kirki kai. Ko abinci ne, kana jin yunwa, yana jin yunwa, sai aka ce to wa za a ba, sai ka ce a bashi, to wannan abun kirki ne. Wannan mustahabi ne, domin abin da ya shafi harkar rayuwa ne ko ta duniya, shine al-isaru fil qurbi makruhun wa fi ghayriha mahbub. Idan a ibada ne ba rige-rige ake, ba a son ka ɗaga wani ƙafa. Idan kuma abin da ya shafi harkar duniya ne, so ake ka ɗaga wani ƙafa shi kuma ya samu. Yanzu idan an zo za a shiga abin nan masallaci, za a yi sallah sahun gaba, to abin da ake so ka yi rige-rige ka shiga sahun gaba.
kada ka hango wani abu ka ce sa a bismillah a gafarta mallam bismillah bismillah gafarta mallam shigo gaba to ka ji me ko waye ne shi ma so ake yi maza maza ya riga ka kai ma kai maza maza shi yasa manzo sun ya ce da kun san abin da ke darajar da ake samu a safun gaba da kiran sallah sai zama ba za ku samu ba har sai kun yi ƙuri'a da za ku yadda a yi ƙuri'a saboda ka ci ka samu ka kira sallah ko ka tsaya a safun gaba duk wani abu da ya zama lada ake bayarwa to rige rige ake bukata ubangiji ta lace wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddal muttaqin ku yi gaggawa wajen ayyuka da za su kai ku aljanna ayyukan da za su sa ku samu gafaran ubangiji subhanahu wataala wanda fadin aljanna sama da ƙasa ne ta kai fadin sama da ƙasa to kenan idan abu na harkan duniya ne to ka nuna baka damu da shi ba dan uwanka ya samu ka fifita dan uwanka ya samu wannan akwai alaman kana da gudun duniya kuma kana da tausayi kuma kana da tawakkali ga Allah wannan abu ne mai kyau abun ayyaba maka amma idan abun da ya shafi ibada ne za a yi wani abu na aikin alkhairi to sai ka janye ka ce dan uwanka yayi to gaskiya wannan yana nuna raunin imaninka yana nuna dama kawai takurawa ne zaka takura kanka ne kai ko ana takura maka ne zaka yi so da haka anan kuma rige rige ake ko babanka ne kai kokari ka riga shi fastabiqul khairat karka da mu sai dai in an dage ya dage cewa shi zai shi kenan bayan da ka iya abun ya fi karfin ka amma in ba haka ba duk abin da ya shafi ayyuka na alkhairi rige rige ake yi alkhaira su ne da'a wa Allah ta'ala da bi shari'a da abin da ya shafi sauran ibadu gaba daya kai maza maza kada wani ya riga ka saboda in an je aljanna hawan hawa ne ko da dukkanin ku kun shiga aljanna to wani yana can sama ne ko wani yana tsaki wani yana ƙasa ƙasa kuma kowa gurgudun gidansa gurgudun samansa gurgudun kyawun gidansa manzo sun ya ce aljannatu mi'atu daraja aljanna hawa 100 ne hawa 100 kai kai ka san aljannan ka ba irin ta annabawa bane don aikin da suka yi ba irin naka ba matsayin ka ma ba irin matsayin su ba irin naka ba matsayin su ya wuce naka haka aikin da sahabbai suka yanzu yanda sahabbai suka yi jihadi suka yada addini suka kare manzo Allah sai kuma zaka yi tamani zaka samu aljanna irin ta su zaka samu to amma zai yi kuma ka shiga aljannan su suna can sama kai kana kasan amma kana ganin kuma duk aljannan ba wanda ya fi ka daɗi jin daɗi haka za ka gani baraka tina ma wani ya fi ka jin daɗi ba bare ranka ya ɓaci to kenan fastabiqul khairat ku yi rige rige wajen ayyuka alkhairi kar ka yadda wani ya riga ka yi a kawo sadaka fi sabilillah za yi amma maza maza kar ka bari kar ka ce to tunda wannan na ga yana motsi yana dan sa hannu a jibinsa shikenan ka bayar din kawai sai kai maza maza ka riga shi bayarwa in ya ga dama shi ya maida hannun nasa ko kuma shi ma ya bayar ai wani abun da shi Ubangiji ta ala ce ila Allahi marji'ukum makoman ku zuwa ga Allah ne subhanahu wataala sannan zai bada zai ba ku labarin dukkan sabani da kuka yi wato ainihin a nan duniya duk wannan sabani da ake na addini tsakanin yahudu da nasara da musulmi ko tsakanin musulmi da musulmi to don an je lahira ubangiji ta ala zai yi hukunci duk za mu koma zuwa ga Allah ta'ala Allah ta'ala ya saka wa masu gaskiya da gaskiyansu masu ƙarya kuma ko kafirai Allah ta'ala ya azabtar da su yasa Allah ta'ala ya ce ku sani sabani da kuke yi din ku sani fa Allah ta'ala zai muku hukunci ranar kiyama in zuwa gare shi za ku koma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ku ji tsoron ranar da za ku koma a cikin sa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala saboda haka kenan kowa ya ji tsoron Allah idan a nan duniya ka tsaya kana jayayya don kare kanka to ka sani a lahira kuma fa ba za ka iya wato ainihin kare kanka ba Allah subhanahu wata'ala ya ce wa alaykum bainahum bima anzalal وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أن إنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون Ubangiji ta'ala ce wa ahlikum bainahum bima anzalallah kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ta'ala ya saukar wannan an maimaita shi don a karfafa ne kar kai hukunci da abin da suke so a zuciyarsu sai ce wala tattabi ahwa'ahum kar ka bi son zuciyansu wa hadarhum an yaftinuka kai kaffa kaffa da su kar su fitine ka an ba bima anzalallahu ilayk
su kauda kai daga shashin abinda Allah ta'ala ya saukar zuwa gare ka, kar ka biye musu su hana kai hukunci da alqur'ani. Fa in tawallaw, idan suka juya ba suka ki su yadda da hukuncin da kai, fa alam annama yuridu Allah li yusibahum bi ba'd, fa alam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubi, ka sani cewa Allah ta'ala yana son ya azabtar da su ne da wani bangare na zunubansu. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun, lalle da yawa daga cikin mutane fasikai ne. Adan Ubangiji ta'ala yana ƙara nanatawa, yana umurtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hukunci da Qur'ani, kar ya biye wa Yahudu, kar ya daga musu kafa. Yahudawa jahilai ne, Yahudawa maƙaryata ne, maƙiya addinin Allah ne, ba a biye musu, idan an biye musu za a bar addini. Saboda haka kar ka biye musu, kai kaffa kaffa kuma kar su kauda kai daga abin da Allah ta'ala ya saukar maka. Wato su Yahudawa maƙiya Allah, idan ka biye musu to za ka ajiye alqur'ani a gefe, ka je ka dinga yin abin da suke so. To su maƙaryata ne kuma jahilai ne ko maƙiya Allah ne, kar ka biye musu, da su fitinar da kai su hana ka bin alqur'ani. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratul an'am ya ce, wa in tu'i akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, inda za ka biye wa mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, za su ɓadda kai ga barin tafarkin Allah. Saboda haka ba a biye wa jama'a. Addini in za ka yi shi, ka yi shi tsakaninka da Allah, kar ka biye mutane. In ka ce za ka, wallahi musulman ma akwai wanda in ka ce za ka biye musu ba za ka yi addini daidai ba, ballanta na Yahudu. Ubangiji ta'ala ya ce, wa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad, kada waɗanda suke ɗan sharholiyansu a cikin duniya, a cikin gari, a ƙasashe, su dinga ruɗanka ka bar addinin ka ɗan jin daɗi ya ɗan kaɗan, makoman su wutan jahannama ne, tir da shimfiɗa ita ce wutan jahannama. Saboda haka kar ka yadda ka biye wa mutane, idan ka biye musu za ka halaka, da su kai ka su baro ka. Ubangiji ta'ala ya ce, idan suka juya baya suka ƙi su bi hukuncin da ka yi, to ka sani Allah ta'ala zai azabtar da su da shashin abin da suka aikata. Wato Allah zai kama su da wasu laifuffukan nasu tun a nan duniya ya azabtar da su, wasu kuma sai an je lahira. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir, duk abin da ya same ku na musiba to sakamakon abin da kuka aikata ne, ko bangaren abin da kuka aikata ne a nan duniya na sabon Allah, da yawa ma ana yafe muku, ba a kama ku da shi. Allah ta'ala ya ce, wa inna katsiran minan nasi da fasiqun, da yawa daga cikin mutane fasikai, da yawa. Kisa mutanen duniyan nan na kirkin kaɗan ne, na Allah su ne kaɗan, na Allah ne ba a ƙarewa, amma kuma shi ne kaɗan. Mafi yawan mutane fasikai ne, mafi yawan mutane kafirai ne, kafirai ne, musulman su ne kaɗan. A cikin musulman mafi yawancinsu fasikai ne, mujrimai ne, masu tsoron Allah su ne kaɗan a cikin, wato a cikin mutane. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Yusuf ya ce, wa ma aktharun nasi walau harasta bimumin, mafi yawan mutane ba za su yi imani ba, duk yadda kai kwaɗayin su yi imani ba za su yi ba. Saboda haka mafi yawan mutane ba na Allah ba ne, na Allah su ne ‘yan kaɗan. To kai ƙoƙari ka zama cikin ‘yan kaɗan ɗin. Sai Allah ta'ala ya ce, afa hukman jahiliyyati, afa hukman jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Ubangiji ta'ala ya ce, afa hukman jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya ne suke nema? Su Yahudu da sauran kafirin duniya suna son a yi hukunci da hukuncin jahiliya, wanda ya saba wa na alqur'ani, hukuncin da ya saba wa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi suke son a yi hukunci da shi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Wa man ahsanu minallahi hukuma, akwai wanda ya fi Allah iya hukunci ne? Liqaumin yuqinun, ga mutane wanda suke da yaqini, duk wanda yake da yaqini da wannan addinin, ai ya sani Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi kowa hukunci, shi ne ahkamul hakimin, shi ne mafi iya hukuncin masu hukunci, kuma shi ne arhamur rahimin, shi ne mafi tausayin masu tausayi. In ya ce a yanke wa ɓarawo hannu, karka ce ai kai kana jin tausayinsa, to kana nufin Allah ba a jin tausayinsa? Allah shi ne arhamur rahimin. Idan an ce a kashe wanda ya zina, bayan ya yi aure a yi ta jifansa, ana jifansa har ya mutu, karka ce tausayinsa ya kama ka, ko Allah ba yi da tausayi? Allah ya fi ka tausayinsa. Hakan da ake masa gata ne, tsarkake shi ake yi, wahalan ta duniya ne. Idan aka gama masa wannan, an yafe masa laifin da ya je lahira sai ya shiga aljanna. Saboda haka duk abin da Allah ta'ala ya yi akwai hikima a cikinsa,
Allah shine masanin kowane abu, shine mai iko akan komai, duk abin da kage kuma akwai hikima a ciki. Sannan Allah mai tausayi ne, kuma Allah shi yake ajiye kowane abu inda ya kamata a ajiye shi. To ya zaka nemi hukuncin jahiliya? Ka ce waya maka hukunci da abin da wani mutum ya tsara daban ba wanda Allah ta'ala ya tsara ba. Kar mu dauka hukuncin jahiliya shine wanda aka yi kafin zuwan manzala sa suma. Har yanzu duk hukuncin da aka tsara da ya saba Qur'ani da hadisi da hukuncin jahiliya ne. Da jahilci aka yi shi ba daga ilimi daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Don ilimi shine Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma duk wani abin da wani ya tsara da hankalinsa ya saba Qur'ani da hadisi to jahilci sun zama wannan abu. Ya zama hukunci irin na jahiliya. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari. Manzon Allah ya ce abqadun nasi ila Allah azza wa jalla man yabtaghi fil islam sunnatal jahiliya wa talibun dam mri'in bighairi haqqin yuriqahu. Manzon Allah ya ce wanda Allah ta'ala ya fiki a cikin mutane gaba daya shine wanda yake neman sunnan jahiliya bayan musulunci. Ga musulunci ya zo da tsarin sa, shi ko yana neman tsarin jahiliya yayi abu irin na jahiliya. Wannan shine Allah ta'ala ya fi so, yayi fiki a kwa. Allah ta'ala baya son sai an ce Allah baya son mutum sai azabtar da shi ranar kiyama. Yanzu mutum da baka so sai laifi aka ce ka masa hukunci, zaka masa sassauci ne? To Allah ta'ala baya son sa. Shi Allah ta'ala ya fiki kuma gashi yayi laifi, ya kake tamanin hukuma sa za ta kasance? To da haka ya shiga uku ya lalace. Sannan da mutumin da yake neman ya zudda jinin wani ba tare da haƙi ba, shi ma Allah ta'ala baya son sa. Wannan kuma ƴan ta'adda kenan masu jidda jinin mutane. Ka kashe mutum haka kawai ba gaira ba dalili, bai maka komai ba. Ka tare shi a hanya ka kashe shi, ko ka zo gidansa ka kashe shi, ko a gonansa ka kashe shi, ba tare da ya yi maka wani abu ba. Kuma ko laifi ya maka in bai kai kisa ba haramun ne ka kashe shi, ba kashe shi aka ce kai ba. Waje za a sai yaji sayyatu mithla, in mutum ya maka abu gurgudun wannan abun za ka masa. Saboda haka ƴan ta'adda Allah ta'ala yana ƙinsu, ya fi ƙinsu a cikin mutane, ma'ana suna da mummunar azaba ranar alkiyama. Masu zudda jinane musulmi ba tare da wani haƙƙi ba. Sai Ubangiji ta lace mu. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya ba'd وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhul yahuda wan nasara, kar ku riƙi yahudawa da nasara awliya a masoya. Waɗanda za ku dinga nuna musu soyayya da ƙauna. Ba'duhum awliya'u ba'di, shashinsu masoya shashi ne, majiɓinta al'amuran shashi ne domin yaƙan musulmi. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jiɓinci wasu daga cikinsu a cikinku yake nuna musu soyayya, fa innahu minhum, to tabbas yana daga cikinsu, za a tashe shi da su ranar alƙiyama. Idan kana nuna wa yahudawa soyayya to kai ma ba yahudi ne, ko nasara soyayya to kai ma ba nasare ne. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah ba shiryar da mutane azzalumai tafarki madaidaici idan sun riga sun tunuya a cikin zalunci. Wannan aya tana daga cikin ayoyin al-wala'u wal bara. Al-wala'u wal bara, al-wala'u wal bara'u rukuni ne na imani. Al-wala'u shine ka so musulmi, ka so Allah, ka so manzo Allah sasuma, ka so mu'mini. Albara'u kuma ka ƙi kafirci, ka ƙi shirka, ka ƙi kafirai gaba ɗayansu, yahudu da nasara da sauran mushrikai. Ka ji cewa ba ka son su, ba ka wani abu da yake nuna kana son su. Wannan shine alwala'u wal bara. Ubangiji ta'ala anan yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, kar ku kuskura ku riƙi yahudawa da nasara masoya. Kar ku kuskura. Duk wanda ya riƙe su a matsayin masoya to yana cikinsu, shi ma ba yahudi ne ko ba nasara. Domin shashinsu suna jibintan al’amuran shashi, shashinsu na ƙaunar shashi, sai ku haɗa kai domin su yaƙi musulmi. To kai ka haɗa kai da su, to kai ma kana ɓangarensu. Sannan idan ka dulmiya a cikin wannan, Allah ta'ala bai zai shiryar da kai ba. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah ba shiryar da mutane azzalumai kafirai masu jibinta al’amuran kafirai. Wannan ayan tana hana mu nuna soyayya wa yahudu da nasara da sauran kafirai duniya. Tana hana mu yi mu'amala da su irin yadda ake mu'amala da muminai.
idan kace za kai mu'amala da yahudu da nasara yadda kake mu'amala da mu'minai to wannan ya nuna cewa kai ba mai imani bane domin ubangiji ta'ala ya bada labarin su din makiya Allah ne ta yaya kana son Allah za kai mu'amala da makiyin Allah Allah ta'ala ya ce alladhina amanu la tattakhizu aduwi wa aduwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda ya ku wadanda kuka imani kada ku riƙi makiyana da makiyanku a matsayin masoya ku dinga nuna musu soyayya aka Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul mumtan saboda haka yahudu da nasara da sauran kafiran duniya makiya addinin Allah ne ko makiya Allah ne Allah ta'ala bai yadda mu nuna musu soyayya ko mu so su ba kuma wannan sunna ce wanda annabi Ibrahim ya sunnanta mana ita shine shugaban masu bara'a wa kafirai kamar yadda Allah ta'ala ya ce kat kanal lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum wa mimma ta'budun haƙiƙa koyi kyakkyawa ya tabbata muku ga annabi Ibrahim da waɗanda suka yi imani tare da shi yayin da suke gaya wa mutanensu kafirai suna cewa mu fa mun muku tawaye ba mu ba ku kuma ba mu ba abin da kuke bauta saboda haka bara'an abu biyu ne ake wa bara'an sai kai wa kafirai tawaye sai kai wa abin da suke bauta ba Allah ba tawaye sannan tawayen kai cika sai ka so Allah ka so addinin Allah da mabiya addinin Allah kafin imanin kai cika to idan mutum bai fahimta ba sai ya dauka cewa wai in kace ba ruwanka da addinin yahudu da addinin nasara shikenan yana tamani wai ka kuta sai ya zama kuma ba ruwanka da yahudu ba ruwanka da nasara babu wata soyayya tsakaninka da yahudu ko nasara to nan ne ka cika wannan umarni baka rike su masoya ba domin ubangiji ta'ala anan cewa ya ladina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya kar ku rike yahudu da nasara a matsayin masoya bai ce kar ku rike addinin yahudu da nasara a matsayin addini ba shi din ma haka ne idan aka ce ka musu tawaye to ballantana addini su ne saboda haka dukkan wanda yake tare da su to Allah ta'ala zai tashe su ranar alkiyama kamar yadda Bahaushe ya ce in ka kare na sunsu na takalmi to zai dauka ne in ka gama yana tare da yahudu mu'amala sa yahudu da nasara to zai dauki addini su ne ko yana tare da su munafurci ne kawai amma in dai babu munafurci a zuciyanka to ba ruwanka da yahudu da nasara Allah ta'ala ne baka umarni ya ce ka musu tawaye kuma wannan tawayen dole sai ya tabbata kafin ka zama wato ainihin mumini mai imani sai sa ubangiji subhanahu wataala ya ce ba huhum awliya wa ba'd su fa suna son juna suna hada kai domin su yaki musulmi domin al-kufru millatun wahida kafirci addini ne kwa da in an tashi yakan musulmi ko cutar da musulmi da yahudi da banasare da mushrikai da kafirai duk sai su hada kai tare da cewa asalin addinin su daban-daban ne to kar ku yadda ku hada kai da su kar ku yadda ku nuna musu soyayya in ji ubangiji subhanahu wa ta'ala sai Allah ta'ala ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhu duk wanda yake nuna musu soyayya yake mu'amala da su irin yadda ake mu'amala da musulmi to yana cikin su hukuncinsa hukuncin yahudu da nasara kuma za su tashi ranar alkiyama manzala su ma ya faɗa cikin hadisin bukhari da muslim almar'u ma'a man ahabba mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama a riwayan tirmizi almar'u ma'a man ahabba yawm alkiyama za a tashi mutum tare da wanda yake so ranar alkiyama har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri yace wallahi ban taba jin farin ciki ba bayan musulunta na kamar da naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace almar'u ma'a man ahabba yawm alkiyama mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama yace wallahi fa inni uhibbu Allah wa rasuluhu wa Abu Bakr wa Umar wa arju an uqasa ma'ahum wa illam a'mal bi amali yace wallahi ina son Allah ina son manzon Allah ina son Abubakar ina son Umar kuma ina fatan a tashe ni tare da su ranar alkiyama koda ban yi aiki irin nasu ba idan kana son kafirai shikenan makomar ka dai tare da su in kana son mu'minai su kake nuna soyayya da taimakonka to Allah ta'ala yace kana tare da mu'minai ranar alkiyama idan kuma kafirai kake so to Allah ta'ala sai tashe ka tare da su saboda haka sai kayi wa addinin su tawaye kuma sai kayi wa su kansu masu addinin tawaye ubangiji subhanahu wataala yace dukkan wanda ya jibinci al'amuran su to kawai yana tare da su Abdullah ibn Abbas an tambaye shi dangane da yankan nasaral arab larabawa ne suka shiga addini na kristoci kasa an ce ya halatta a ce yankan ahlul kitabi mun karanta al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba illa lakum an halatta muku cin yankan ahlul kitabi to sai aka samu larabawa masu addinin kristanci wanda suke nasara sai aka tambaye Abdullah ibn Abbas yanzu idan ba na balarabe ba nasare yayin ka zanci
kasan dai addinin asalin an aiko wa shi waye ne turawa aka aiko wa shi sune rumawa to yanzu sai wannan ko balarabe ne sai ya shiga addini idan yayi yanka zan ci Abdullahi bin Abbas ya ce kul kati saboda Allah ta'ala ya ce wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum duk wanda ya shiga cikin su yake nuna musu soyayya to kamar sa hukunci gaba daya hukuncin su dai ne saboda haka idan har kana tare da kafurai to ka sani ranar alkiyama Allah ta'ala zai tashe ka tare da su saboda haka la budda min alwara'i walbara dole ne a samu alwara'u walbara wato son musulmi almu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd mu'mine maza da mata duk shakin suna kaunan juna dole sai ka san musulmi dan uwanka imani ka zai tabbata sai ka ki kafuri a zuciyanka imani ka zai tabbata sai ka masa tawaye kai wa waɗanda abinda suke bautawa din tawaye sannan imani ka zai tabbata abinda aka halatta maka saye da sayarwa to ta mu'amala ta zahiri wanda zaka yi da shi amma kullinka ka dauke su cewa su ma daidai suke ko a su masoya musulunci ne ko ka ji kana kaunan su a zuciyanka idan dai har kana son Allah ta'ala ba yanda za a yi ka so makiyin Allah Allah ta'ala ya ce makiyansa ne idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka so makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ubangiji ta'ala ya ce yahudu da nasara makiyan Allah ne makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko makiyan mu'minai da za ka riki makiyin Allah makiyin manzon Allah makiyin mu'minai a matsayin masoyi sai dai idan kai ma kana cikin su ne kuma idan kai haka za a tashe ka da su ranar alkiyama kuma hukuncin ka dai da su ubangiji ta'ala ya kare mana imanin mu ya kara mana tsoron Allah wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh